Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Ni dai na yi roƙon ka sarki Allah, kai fa mai taimakon bayi ne. Kai kake taimakon mai waka ko tunanin shi mai rauni ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Bani fasaha ka gani mai yawan rauni ne, zan yi bege ga kogin faira ko da dai mai yawan zurfi ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Babu shakka cikin akatabu Shehu Tijjani zaɓaɓɓe ne, ya fi dukkan waliyan Allah karkace kila sai dai wane. Sannan ƙayatattun ɗabi'o'in shi ya yi gado ga manzona ne. In kana so ka sadu da Allah kama hanyar shi mai sauri ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Masu muzanta wannan hanya dai na kallon su 'yan banza ne, ko suna so ka saurare su kau da kai kai kamar kurma ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Tunda ko ka tsaya ka ji su to bayanan su duk ƙarya ne, shi yasa ni ina gaishe ka Shehu dan naga kai gwarzo ne. Sadaukin fagen fama ne, kayi fama da 'ya'yan iska mun kirai ga sunan kadan ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Jahilai ke musun matsayinka, malaman gaske su sun gane, masu gaba da kai sun taɓe, lahira za a sai sun kone. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Ka kai ɗana ne, babu sharrin da zai shafe ka tun da dai kai amintacce ne. Lallai kun yi zance ya baka ɗariƙa, ba a barci ba ne matsayi ne, tun da Allahu kawai ya baka ba a kwace shi ko an gune. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Ko shi kwai ne to misalin dubun zakaru ne, kyankyasar yau cikin kajin ka ta fi miliyon a kajin wane. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Shehu zance ina ƙaunar ka ko gaban masu yankana ne, duk ina son halifofin ka Shehu Barhama balle ma ne. Shehu Khalilu shi wali nagartacce ne, in mutum na da kirki malam kai da ka gan shi ma ka gane. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Kaga tasbi cikin hannun shi, in fa aikin shi kyakkyawa ne, duk musulmin da baya ɗariƙa gaskiya kam taƙaitacce ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Wanda ke yin ta ‘yantacce ne, shawara ga ta nan na baka tun da kai na ga wayayye ne. In kana yin ta sai a kiyama za ka san kai ashe sarki ne. An yi man tambaya wai kai ne ɗan ɗariƙa, na ce ni ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Su ce ƙarya ne, mu idan ma ka ce 'yan faira har muna ƙara jin daɗi ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Godiya dai muke maka Allah dan tafarkin mu miƙaƙƙe ne, zan tsaya in taƙaita bayani tun da ni jahili tsantsa ne. Kai wa manzo da
wadatacce ne har ka ƙara gami da aminci tun da kai gunka mai sauki ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Nufina da alayen shi har sahabban shi ka dai gane, gaida kai Shehu Abdullahi kai anan shugaban kowa ne. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne. Gaida maulanmu Shehu Khalilu, addu'a ta da ku kullum ne, kan da mi mahaifinsu Jamalu duk masoyin ku dan gayu ne. Shi Sunusi ya tsara kasidar cewa mai tambayar shi ne shi tafi da kuma saboda tsabar san aji ta ya fitar kun gane. Shehu Tijjani mai girma ne, shugaba mai karamomi ne.